Hello, assalamu alaikum jama'a. Bayan Allah dai gaskiya dai bari dai in rufe ido in yi magana akan abin nan maganar Rahama Sadau. Na ga abin gaskiya ishu din da ake ta yi kowa ya sani dai a media baddanta wannan tsaraici da ta bayyana kaza kaza kaza. Wallahi na gani amma sai ni tunanin kan magana Rahama ko kayi ko baka yi ba kusan bai da amfani tunda ba ji take ba. Yawancin response ɗin ta ma gurin mutane rashin kunya ne, tozarci da cin mutunci ko wani abu, dama haka ta saba ta yi mashi wannan malamai ma. To daga dai barin kare mutunci na, amma kuma sai ne wani tunani ba wani abu bane idan kowa ya nuna ba ruwan shi kai shiru akan abin da Allah ya hore ma, kai ma kana da haƙƙi. Zan haɗa ku gaba ɗaya, Rahama Sadau da ke Discord ɗinki yanzu akwai set ɗin yara 2 zuwa 3 a Hausa Film da kowa ya san sun fi kowa rashin kunya da tsiwa a Hausa Film da ku nake. Kuna da yawa ga kunin su Fati Basha, su Maryam Yahaya, su Nafisat Abdullahi. Na rantse da Allah ku ji tsoron Allah. Ba akan ku aka fara shirin fim ba akan ku za a kare ba. Yanzu haka akwai set ku da wanda daidai gurgudu suna kare mutuncin kanku. Dama dan kina fim ba ma tsammanin maganki da hijabi. An yi wanda suka fi ku duk abin da zaki a rayuwar duniya ce bazawara ce, wallahi tallahi akwai wanda ya riga ki san amarci akai ko mai kyau ko mara kyau. Wallahi Allah ya ji kan Hauwa Maina, a harkar fim ta rasu, a harkar fim ta rayuwarta, amma ta gina reputation ɗinta mai kyau. Dukan ku yan yangun nan in aka tara abin da ku sani na rayuwar duniya, ilimin boko da na addini, bai kai cikin cokalin abin da baiwa Allah nan ta sani ba. Yanzu ta mutu, wallahi ko ya kake duk kiyayyaka in ka ganta wallahi sai kai mata addu'a in ka ga hotonta. Gashi nan kuma Allah ya albarkaci zuri'arta. Ke wace irin zuri'a zaki harfa? ƴaƴanki za su yi alfahari da abin da kike, kullum abin da nake gaya muku kenan. Ko tsufa kike zaki alfahari da abin da kike yanzu? Kin dauka shirin fim hauka ne? Akan ki aka fara shirin fim? Dole ku ne. Matsalan shine tun farko yawancin ku kun rasa iyayenku ba su da tarbiyya, saboda maganan gaskiya ɗaya ce, da wahala ga mutum mai mutunci wanda ya san addini ya san tarbiyya ya ba shi ta shiga shirin fim. To ku da aka dan samu din kun fara samun kuɗi kuma iyayen naku da ke sallamammu ne, duk abin da ku dan ba su shiru. In ba haka ba da rashin hankali, yaushe kina tsohuwa mahaifiya ba ma wai magana yake ta fita da gele ko wani abu ba, ki dinga ganin yake cinyar ta a waje, kirjin ta a waje, gashi ba dan kwali ballanta ni mahula, gashi tana karin gashi tana yawo, wai kuma ki dinga munna kina mata tafi kina rungume ta wai da sunan tana birthday, ke kina ganin kin haifi ai mai farar kafa, aka miki magana kici ai an samu aiki ido ne. Na biyu kuma mu jama'a a media ai magana irin maganan mutanen nan, ka zo kana gaya min wai EDM ya kamata ka ji mutum ya je DM su. Dan Allah, think of this logically. Kawai sai ka je ka fara mutanen nan DM, ka san DM nawa suke da su da ba su responding ba. Kai tsammanin ka za su yi responding ko mutum ya ce maka addu'a za a musu? Da za su lalace wa suka je musu addu'a suka lalace, sai yanzu ne za ka zo ga mu addu'a za a musu? Wato the earlier we stand up a arewa muka yaƙi irin abubuwan nan, the better for us. Shine yake ba mu mutane got a ce kowa na da yancin kai, wayewa socialization. Gashi ne kowa yanzu ya tabarbare. Yanzu a arewa za a sami yarinya rashin kunya, yarinya yan musulmi ba haushi ta zo a arewa ta ce za ta zo ta jami'a arewa ta representing ta campaigning mu kungiyar kulwadi da madugu. Haba jama'a, me muka kuma ne? Ba kuma masu laifi a duk wannan abin irin officials na Kannywood. Wannan wani irin sana'a ne ba na gaba ba discipline. Allah ya wadaran wannan sana'a wallahi, in dai za ku training yaran da za su fi karfin ku. Ba za ku yi musu magana ba, ku kore su mana, dole ne sai kun yi da su? A'a, saboda ba ƴaƴan ku bane ko? Kun yi shiru saboda harkar cin abincin su ku ne, kuna samun abinci da harkar yara. Kuma wallahi ba mai laifi a wannan abun kamar Alinu. Duka yaran nan da na faɗa guda 4 wanda suka fi 3 zuwa 4 duka yaran ka ne. You are the most reputable person da zaka iya musu magana da dole su ji. Alinu, kai foldin hannunka, ka tuna kana da yarinya kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. In sun rasa iyaye, ku ba za ku iya zama iyayensu ba ko? Muna faɗa ne ba wai biya obsessed da abubuwan da kuke bane, amma mu faɗa muku sani ne, ku san halin da kuke ciki da Allah. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Wannan wace irin rayuwa ce?